sai sa ba yadda za a yi a zauna lafiya. Shugaba zai fito yana magana shi ya san ƙarya yake maka, kai ma ka san ƙarya yake yi, ya san ka san ƙarya yake yi, ka san ya san ka san ƙarya yake yi. To wace irin yaushe rayuwa za ta tafi akan wannan? Muna yaudarar kanmu, muna ƙarya da ƙarya. Yaushe rayuwa za a gina ta akan ƙarya kuma a ji daɗi? Da ɗan siyasa ya yi gaskiya, ɗan kasuwa ya yi gaskiya, ma'aikatan gwamnati sun yi gaskiya, malamai tsoro sun yi gaskiya, malamai masallaci sun yi gaskiya, kowa ya yi gaskiya. Yaushe za a ji tsoron rayuwa? Yaushe za a shiga cikin halin tabarbarewar rayuwa? As-sidq shine in aka wannan kalma as-sidq ana amfani da ita, rayuwa ta shigo cikin hayyacin ta kenan. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني باك بني في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن أليس كذلك؟ توانا كلمة إن أكا أمباني دي تشيكي إن الدنيا تزونا لا فيها دنيا إن تزونا هنو مسلمين شكرا دبو أبين دا أكي أمباني دي شيكي إن صدق da hukunci da menene ga abin da manzo Allah ce, ba za ku same ni marowaci ba, ko me makaryaci ba, ko me matsoraci ba za ku taba samu na haka ba. Dukiya zan kawo in ba ku, in raba muku, ban damu bani, ba ma wai hakkokinku ba, a'a abin da yake hakkina ne zan iya hana ku, ban ba wani, amma sai in kawo in ba ku, saboda ban san rowa ba. Manzo Allah bai taba sanin rowa ba.